ya samu sauki. Allah mai bada lafiya ka bani sauki. Dike barka da warhaka yaya jiki Da sauki rabona da kai tun a asibiti da kake taraki an yi maka magani har yau ka ce babu sauki ka je babban asibiti a can da ka samu sauki ina ba zan je inda za a ƙara shaida ni. No. zo na kai ka gumme magani na Hausa sammu jifa miya gudi je karaje da nisa Na gode yarinya dan yanzu na samu Hausa. Zan je neman lafiya kun magani na Hausa. Na gyala waɗanda ke harin su sani na marisa. Taimaka ki kai ni dan ba zan tsaya na ƙara hewa. No. Ya za ki kawo ni gidan mahaukata, sannan ga majiya ƙarfi managarta. wannan cutar anan za ka warke ta DJ Bullet ni dai kaga tafiya ta Ina banki zan ba za a yi hakan da ni wa. No. Kuban hanyar hana wuce ba ciwo na kewa, sannan geje bullet normal ba hauka na kewa.